Wani bawan Allah ne yake zama da matansa da 'yarsu guda ɗaya. Sai Allah ya yi wa matarsa rasuwa, to 'yar tana shekara 7. Kuma yarin ita kaɗai suka haifa. Sai aka nema ya yi aure, ya ƙara aure, daidai samu matan da za ta zanna da 'yarsa. Sai ce baya so, wasu matan ba su rike amana, gwamma ya zanna ya girmar da 'yarsa. In abin ya gagara zai nema 'yar aiki. Haka ya ɗauki 'yar aiki, za ta musu aiki da taya su zama da yarinya da dafa abinci da sauransu, amma mafi yawan aikin ma yana kokari yana lura da 'yarsa. An ta kawo masu aiki suka zo su yi shekara 1, wasu wata 7, wasu wata 8 sai su tafi, amma yana kokari iya abun da zai yi lura da 'yarsa. Yana aikin abun da ya kamata uwa ta ma yana mata, abun da ya kamata uba ya tsaya a matsayin uwa da uba ma yarinyar nan, yana iya gurgudun karfinsa. Tun tana shekara 7 har ta fara girma, har ta kai shekara 10 suna tare, komai da komai yana kokari yana mata, ko masu aiki suna nan ko masu aiki ba su nan. An yare nan ta kai shekara 14 ta fara bin wata, ya nuna mata yadda ake saka su pad da sauransu, ya kikirga mata cewa yanzu fa ta fara girma, ta fara zama mace, in ta sadu da namiji za ta iya ciki. Duk wasu abubuwan da dai mata suke gaya wa yaran su, mata suke gaya wa 'yan matan sun fara girma, duk ya koya mata, yana koya mata abubuwa. Shi ya tsaya matsayin uwa da uba ne. An ci gaba da haka, ta fara girma, suka daina ɗaukan masu aiki, suka ci gaba da zaman su. Da yake ta girma, za ta iya ta dafa abinci, za ta wasu abubuwa, kuma aikin ba yawa bane, da yake su 2 ne kawai a gidan. An ci gaba da haka yarinyar nan har ta girma, ta kai aji 2 SS2 a secondary school, ta kusan gamawa kenan. Tunda ta girma ta kai kusan aji 2 sai ta ga babanta ya dan fara wasu caccanjawa, wasu abubuwa ma ba ta tunanin komai na muni ba. Da ta kai aji SS3 ta kusan gama secondary school kenan, ta girma a lokacin, ta dan fara zama 'yan mata. Sai tun lokacin SS2 sai ke tambayanta akwai wani da take so, ko akwai wanda yake son ta ne a ajin su. Tunda ta fara girma sai ta ce babu, akwai wani da ta take so. Sai yake ce mata cewa ta cire irin wannan abun a ranta, dun ba zai taimake ta ba, ta yi focusing akan makarantanta, ta yi karatunta, ta gama, ta yi aure, ta samu aiki. Duk wani harkan su so ina son ki, kana so na kaza dinnan, duka bata mata lokaci ne, kuma babun kirki za su mata, ba abun da za su tsinana mata. Ya ba ta shawara, ta ce ta gode, ta yarda da baban sosai, dun komai shi yake mata, tana ga ba zai mata abun da zai illata ta ko wani abu ba. Da ta kai aji 3 SS3 kenan, tuna rubuta exam, sai akwai wani subject da yake dan bata wahala, sai ta zo ta samu babanta, tunda shi kadai take da shi, ya koya mata yadda za ta yi. To tun tana SS2 kullum yana ce mata cewa tana kama da mamanta sosai, da komai, ta kama da mamanta mai rasuwa kenan.